Yawwa ga ka, jakkin banza, jakkinka Allah ya yi ka a jakkinka za ka mutu. Zabar ma suka samu sunanka daidai suka ce farkai samezi. Wallahi da ana kai karin jakki kwamsariya kai da na kai ka. Zero. Na yi nadama sayan ka Allah. A hannunmu mu musulmi ne kake sharholiya. In ka shiga hannun maguza taka ta kare. Inda ni shi nuwa ne ka mun haka. Na ce inda ni shi nuwa ne ka mun haka. Tai kama shi nuwa ka gama siwa inda za a gasa ka a cinye ko gishiri babu. Ibn shiru na ce ina magana kana magana ko ta kake nima jaki ne dan iska matsiyaci dan hasada. Ya? Jaki ne kake ma hoda haka? An mishi hoda. An mishi hoda ka sa abin da yayi? Sai ka hodi. La ilaha illallah wannan jakin da kake gani ba jakin arziki bane. Dan hasada ne ba na wasa ba. Salula ta ya kama ya tamne ya haɗe ya ɗora harawa ya ɗora ruwa. A lokacin da move ta buɗe famfanta na alfarma falala iri-iri ni ya raba ni da salula. Lalle ya yi ɓanna. Ni zai ma bakin ciki. Wallahi ya yi ɓanna. Ni inda ni ne sai ma na mare shi. Ni tambayi Garba Haruna ni da na mare raƙumi na rantsi da Allah. Sosai gabana akai. Gabana akai. Kai ka ce move Africa. Move Africa mai kyauta tana ƙari. Wata sabuwar alfarma ce ta samo muna kuma. Kai yanzu kenan salula ta da aka tamne aka gama da harawa aka cinye aka ɗora ruwa bai dame ka ba. Wallahi ina jaje amma mu samu albishirkin takuna. Salular da sai 120. Na santa. Alheri ne kake so ka ji? Move Africa Niger ta kawo ƙari ba na wasa ba bisa kuɗaɗen kira zuwa ga kowane rezo. Wato forfait appel to rezo. Wai kuma ka san mi? Ba tare da ta ƙara kuɗi ba. Allah wallahi. Da dala 100 kacal Move Africa ta baka minti 110 na kiran kowane rezo da sakon katta kwana 80 daga Move zuwa Move har tsawon kwana 7. To tsaya, da dala 20 fa. Saboda ka san mu masu tebur karamin kari gare mu ko ba gaskiya ba. Masu tebur ba ku iya sa kiredin dala 20 amma kuna iya cin naman dala 30. Move Africa Niger ba ta mance da kowa ba. Da dala 20 kana da kyautar minti 20 na kiran kowane rezo. Har da ƙarin saƙon katta kwana wato SMS 17 har tsawon awa 24. Ka ce ni na gaya maka wannan zancen. Kai daga bakin dala 10 falalar da Move Africa ke bulbula muku mai yawa ce kuma a sauƙaƙe saboda gaban nan duk mitocin da za ta zazzaga muku na ba ku damar kiran illahirin rezo na ƙasar nan tamu. Move Africa Niger mai kyauta tana karawa. Ko buƙaci cin moriyar falalar nan ta Move to ya danna tarmamuwa 515 da kuranga kawai. Kenan kada ku shagala ku zabura ku kulla ma'amala da Move Africa Niger. Move Africa Niger wata duniya sabuwa.